Kamar yadda kuke wannan jarumai ne guda biyu a cikin fim ɗin namu wanda suke mana shi mai suna Sanda, wanda a yanzu haka muna jiran su ma za su kan mana Sanda episode 37. Yawa, wannan shi ne Abadi, wanda shi ɗin ya kasance jarumi ne nagartacce kuma ingantacce, wanda duk cikin Sanda babu jarumin da yake burge al'umma sama da shi. Sa'an nan kuma ga wata nan a gefen tasa, ita ma ɗaya daga cikin jarumanmu ne a cikin fim ɗin Sanda. Haka zalika a yanzu ma haka muna tare da babban jarumin nan naku mai suna izzar, shi ma yana ɗaya daga cikin jaruman nan namu a cikin fim ɗin Sanda. Haka zalika shi wannan fim ƙayataccen fim ne wanda ake yin sa domin jin daɗin al'umma, kuma domin mu san menene ke faruwa a cikin al'umman baki ɗaya. Wannan fim dai ku kwantar da hankalinku, za mu sakar muku shi nan ba da jimawa ba, insha Allah. To kada ku manta fa ku mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Sa'an nan wannan tunatarwa ce wadda muke muku da cewa ku kasance da tsammatan jiran wannan fim ɗin namu mai suna Sanda, wanda na musu muku shi a gobe Alhamis.